Karin magana daga na 951 zuwa na 1000. Karin magana daga na 951 zuwa na 1000. BM Ɗanyaya, shekara ta 2007. Idan raƙuminka ya ɓata ko a akurki ka leƙa, idan rana ta fito tafin hannu baya rufe ta, idan ruwanka ba su isa alwala ba ya taimama ka tashi, idan ruwanka bai isa wanka ba wanke fuska ka tashi, idan sauko kai wani kwana ya yi tafiya, idan so cuta ne haƙuri magani ne, idan ta ruwa royi take yi, idan ta tafasa ta ƙone, idan ungulu ta biya bukata zabuwa ta tafi da ruwanta, idan yadda aka so bai samu ba a yi yadda ba a so, idan za ka ɗaure akuyarka ɗaure ta a magarya, idan zuciya ta makance ganin ido bai da fa'ida, ido ake wa ba a yi wa baya, ido baka san bako ba, ido ba mudu ba ne amma ya san kima, ido baya gani sai hankali, ido guba ne, ido kaƙe jinin bako, ido ko baya ce ya san abin da ke kwadda ciki, ido mudu ne, ido wakare na ya ce wanda nake gani kullum, ido ya san mudu, ido ake wa ba a wa moro, idon da ya ga hayaki shi ya kan ɗeba wuta, idon da ya ga sarki baya tsoron galadi ba. Ikon Allah akuya ta cinye kura, ikon Allah mai ƙarfi ya kasa tashi, ikon Allah mai gari gwauro talaka da mata hudu, ikon Allah ya fi gaban mamaki, ila satar makwabci, in ajali ya yi kira ko babu ciwo aji, in Allah ya hana maraya rigar saki sai ya bashi rigar ƙarfe, in Allah ya so sai kayan farke su tsinki a gindin ka ba, in Allah ya taimake ka taimaki na baya gare ka, in an ƙibare ina wani ɗan uwa, in an gani a lahira kai ne aka yi, in ana taɓa rawo a yi ta mabi sau, in aure bai kawo ba saki ya kawo, in ba a so da bararar kashi ba a so da rattusa, in baka kamo kusa ba ka kamo nesa, in ba ka yi ba ni wuri, in ba karambani ba me ya kai doki mahauta, in ba wuta ba a girka ba, inda rabon kura a takobi sai a sayar a sayo akuya, in dai hauka gaskiya ne a faɗa rijiya, in dai raƙumi da girma kayan sama da yawa, in dariya ta yi yawa barna ta zo, in dole ta yi ciki dole kan suna, in farauta ta ƙika kunkuru ma sai ya tsere wa karenka, in ka ga mutum na rawa kasuwa ba ran nan ya fara ba. Inda aka samu Ɗanyaya, BM, shekarar 2007. Karin maganar Hausawa, Sokoto, makarantar Hausa. Wannan littafi ana samunsa a shafin makarantarhausa.com. Karfafa ba, sanar da kanka sabon abin da muka aza ta hanyar danna kararrawa. Karfafa mana gwiwa ta hanyar danna subscribe.